babu bala'i a duniya da ya kai kana azumi amma azumin nan bai takaita sabon Allah gare ka ba. Babu fitina da taɗewa a duniya da ta kai a watan ramadana amma mutum bai jin alakarsa da Allah tana karuwa. Cin amanansa bai ragu ba karuwa yayi, munafurcinsa bai ragu ba karuwa yayi, zuki ta mallansa bata ragu ba karuwa ta yi, rowarsa bata ragu ba karuwa ta yi. To ai bala'i ya kai iyaka a wurin. Ka'ida shine a duk kwanakin ramadana ran ɗaya ga ramadana ya zama alakar mu da Allah ta fi ran kwanan ƙarshe na watan sha'aban. 2 ga ramadana ya dace zama alakar mu da Allah ta fi 1 ga ramadan. Ranar 20 ga ramadan ya dace zama alakar mu ga Allah ta fi 21. Ran 29 ga ramadana ya fi ranar 28 ga ramadana. To wannan shine ana cin ribar azumi, kuma hikiman farlanta azumi yana samuwa. Mafhum? Tayyib, kula ga wannan wajibi ne mu rika wa kanmu abin da ake cewa self assessment ko self evaluation ko self judgment, wato kai wa kanka da kanka hisabi. Kai da kanka kai wa kanka hisabi, kaga wannan abun kana yin sa yadda ya dace ko baka yin sa yadda ya dace. Kula ga wannan iya da matukar muhimmanci.